Sabon rikici ya sake afkawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ta ARA Digital. Tsohon dan takarar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa Muhammad Sa'idu Etsu ya nemi babbar kotu mai zamanta Abuja da ta dakatar da Alhaji Abdullahi Umar Ganduje da bayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Etsu ya bayyana haka ya bayyana bawa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje rikon jam'iyyar APC na ƙasa a matsayin kuskure, inda ya kalubalanci shugabancin jam'iyyar APC a babbar kotu a Abuja domin a yi wa 'yan jam'iyyar APC adalci shari'a bisa jagorancin J.O. Obono-Obola. Etsu ya bayyana cewa baiwa Ganduje shugabancin jam'iyyar APC ya saba kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC din na shekara ta 2013. Shari'ar da aka fara mai lamba CS karan tsaye CV karan tsaye 2258 karan tsaye 2024 na tuhumar bangarori guda hudu da suka haɗar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, jam'iyyar APC da kuma masu ruwa da tsakin jam'iyyar National Executive Committee NEC NEC da kuma National Working Committee NWC. Su ya bayyana cewa mahukuntan jam'iyyar na APC sun karya ka'ida gurin nada Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar a watan Agusta na shekarar 2023 biyo bayan marabus din zababben shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu. Karar da yana kara jaddada cewa an nada Dr. Abdullahi Umar Ganduje rikon jam'iyyar APC ne ba bisa ka'ida ba. Tun da fari ma Ganduje ya fito daga yankin arewa maso yamma North West, wanda kuma a jadawalin wanda zai jagoranci jam'iyyar a wannan karan bisa tanadin dokokin jam'iyyar ta APC to zai fito ne daga North Central. Idan ba a manta ba, a watan da ya gabata aka sha faman dambarwa a jihar Kano, inda wasu shugabannin jam'iyyar APC na karamar hukumar Dawakin Tofa suka bayyana sallamar Ganduje daga jam'iyyar a mazaɓarsa, kafin daga bisani tsagin shugabancin jam'iyyar na jiha ya soke batun korar, kana kuma aka kori waɗanda suka sanar da dakatar da Ganduje din daga jam'iyyar ta APC. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin yadda shari'ar za ta kasance a tashar tamu ta ARA Digital.